Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma kamar kullum Dr. Koshe ne, farin cikin ango da amarya. Kina da miji? Me tsallake-tsallake? Me yawace-yawace? Yana bin matan waje? Kika sake? Haba. Zo, ina gayyata ki a shahararren kamfanin nan na Koshe Traditional Medicine Center. Hajiya kin ga wannan hakin? Haki ne na zuriyar mallaka. Mallaka ce wannan. Matar da ta san cewa tana da mijin da ke zuwa yawo ya bi matan waje kuma ba ta jin daɗi ba ta kuma son yayi. To dan Allah ina gayyatar ki a wannan shahararren kamfani ki zo in baki wannan hakin ki sashi a cikin roba ki zauna da shi kwana 3. In kika zauna da shi kwana 3 zance ya ƙare. In ya isa gobe ya koma. Ni na gaya miki ina cika miki baki in ya isa gobe ya koma. Shi kuma wannan maganin da kuke kallon shi. Da Allah samu ruwan zuma fiyo mai kyau. In kika samu zumar ki mai kyau na ce maki ki samu auduga shi kuma wannan ki matsi da shi na kwana 3 ki ga in ya isa na ce maki in ya isa ya je in ya isa ya je nemi wata in ya isa ji zo in kina buƙatar wannan magani dauki namba ta akan profile ina shiga profile ina ki dauki namba ta ki min magana a WhatsApp ko kuma ki kira ni da komin dare bayan kin daga waya kar ki manta sunana Dr. Koshe shugaban kamfanin Koshe Traditional Medicine Center. Ni ne farin cikin ango da amarya.